Bravo on the beat. Bari wannan aikin ina so za a fita kwanan nan. Abinda nake so da ku aikin nan idan an je so nake yi gaba ɗaya duk wanda aka tara kawai a yi min kan mai kuwa jawabi ba babba babu yaro a buɗe musu ta so nake kawai in ga ruwan gawawwaki. Idan ba ka samu kuskure wallahi tallahi ka bar ganin ina son ka zan iya fasa ma kai. Yawwa a wakilta ka kai baba a ji abin da na gaya ma. Kana ji na? Baba kana ji na? To abin da nake so kenan idan ba haka ba kuma wallahi ran mutum zai ɓaci. In gane? Ke kawai a buɗe wuta aka oga ina nan gangaro. Ina nan zan gangaro. Hey, to nan dan uwarka. An ji a zo kai wane da zaka kira ni? Kai ni zaka ce wa waye ni? Kai ka san ko kai waye kai ga oga haka? Ni yaron sarki ne. Ariya kake ba a sarki biyu a gari daya. Kai nan fasa ka da bindiga wallahi. Kai ba mu wayannan da kudin jikin ka kawai na sa ka ba mu kawai. Ba mu wayannan. Kai ko kai ba mu mana. Iskan ƙarya ka je ka turo min ogan naka. Ranku ne da rashin imani. Ba na so mu je faɗa ku zo kuna. Ka dalla malam ya akai ne zaka zo kana wa mutane wani sai oga. Me ya faru ne? Yaran sarki leta ne suka tare ni. Suka kwace min. Kai a garin nan har da uban da zai ma kwace? Har da wani wanda zai taka min kai a garin nan? Ku je ka nuna min shi. Ku zo mu je mana me kuke jira dalla malamai? Ku zo mu je.